Ema ina kaunar Salamu alaikum. A'a. Raki. Hamisu ya akai? Gashi mun shigo Maradi. Hanyar an ce babu kyau kuma motar da muka taho da shi yayi kasa da yawa. A'a ba wannan zancen dan Allah da Annabi ina Mumi. Okay ga Mumi nan. Ba ta waya. Okay. Hello Rakiya. Kin ji wai wani zance? To ya zami motocin ma ƙasa suke kuma an ce hanya bayi da kyau. A ba dan Allah. A'a to ga auta ga ya masa. Ba shi waya dan Allah. Aha. Hello. Ka san me nake so da kai ka tambaya nan cikin Maradi? Ina ne Ema Transport Voyager? Ema? Sai ku aje motan ku anan ku hau mota ku taho Nyamai. Yawo sai mun zo. Okay to sai na ji daga gare ku. Ema cikin ta ne yau muke dukan tafiyar mu mai nisa. Ema kiran da kun kai ma dukan al'umma ai sun amsa. Tilas mu bi ku tilas yaban ku domin kula da fasinja. Allah ya bar ku Ema taran su farho ya jar gurin aiki. Ema gwanar mu ce Ema gwanar mu ce yau. Ema ta mu ce yan Nijar birnin mahar da na yan ƙauye. Allah ya bar ku Ema taran su farho. A kai dan Allah. Wai har kun shigo Nyamai? Yanzu haka kuna Ema? A'a gane nan yanzu nan zan zo. Ema kenan. Inda ya kiran ku ne mun ji duka 'yan Nijar sannan mun karba. Tsarin aikin ku daidai ne haka an yabe ku 'yan Nijar. To ya kuka ga Ema? Ba ai ni za a tambaya ya aka ga Ema ai. Ni fa a cikin Ema hammata na samu. Madalla. Na samu caji. Abin da haka ko wayar da mun sauka an samu matsala dan ba za mu iya kiran ki ba duka wayoyin kowa ya dauke a cikin Me na fara muku ba? Ai kai. Ba na fara muku ba? Ema Transport Voyager sanakan aiki. Voyage Delix.